zo kiyo masoyiya ga biki juya baya. Assalamu sallama na yo masoyiya ta ki dan juyo murmushin kauna zaki yo bani da tamakar ki yar uwa a duniya ke na bai waso. Masoyiya baki ce komai ba dan Allah ki dan yo duba a duniya ban ga kamar ki ba kudin aure gidan ku zan kawo yan uwanki na san za su so. Me na rasa ki dube ni me kudin kauye ne ni har inda kin aure ni gonakin gado za na baki taimaka zuciyar ki ta so. Kaddarar so ta zo garan na kama ta san ki taimakan amanar kanki yau zaki ban amanar kanki yau zaki ban alƙawari za biyo na so. Albishir za na yi miki wallahi inda na aure ki kaji gida na zaki ci zaki dafa shinkafa da wake kin san zuciya tana so. Daga sati zan kai ki Madina za mu je gunsa dan Amina badancan wasa a gurina na san kina san ma'aiki daure ki ce min kina so. Daure ki ce kin aminta da ni mun dace da juna da ke da ni shalila dan matso kusa da ni kin kasance a barkwata